Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma ja'al a'malana kullaha salihah waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Yan uwa masu albarka, muna cikin damuwa, muna cikin alhini na cewa watan Ramadan yana ban kwana da mu. Watan Ramadan zai tafi ƙarshe. Ba mu sani ba a wata shekara za a yi da mu ko ba za a yi da mu ba. Za mu samu wannan Ramadan ko ba za mu samu ba. Dole mu shiga cikin damuwa, dole mu shiga cikin alhini, amma muna fatan Allah SWT ya karɓa mana abin da muka yi. In ya ƙaddata mu cikin rayayyu kuma ya sa mu dace mu yawaita wannan rayuwar tamu ta kasance ƙarin lada da ƙarin kusanci zuwa gare shi. Idan kuma ya sanya mu cikin waɗanda ba za mu sake ganin watan Ramadan ba, Allah SWT ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe muna, ya sanya mu cikin bayan shi waɗanda wato ya yanta bayan shi waɗanda ya yarda da su. Alkhairi da ke cikin wannan watan baya misaltuwa. Ina yawan maimaitawa cewa idan ka amfanu da kwana 10 na farko da na tsakiya, to ka ƙara zage damtse a kwana 10 ƙarshe. Idan kuma ka samu kayi sakaci ko wani abu ya shagaltar da kai, to ga waɗanda suka fi su alkhairi, suka bi waɗanda suka gabata alkhairi gaba ɗaya sun shigo, wato kwanaki 10 na ƙarshe. Zo ka dage, zo ka jajirce, yi ƙoƙari ka samu abin da za ka samu a cikinsu kafin kasuwa ta tashi, kafin a nannaɗe alkhairai, kafin a rufe taska, kafin kowa ya koma inda ya fito. Allah SWT ya rufe bonanzan shi sai kuma wata shekara. Su don haka mai hasara taɓaɓɓe shine wanda ya shagaltar da kan shi da abubuwan da ba za su ba shi amfani a duniyar shi da lahirar shi ba. Shine wanda ya shagaltar da kan shi da bin hanyoyin shaidan. Shine wanda ya shagaltar da kan shi da bin fina-finai da kasa-kasai da kalle-kalle da gyam na banza wanda ba zai ba shi wani alkhairi ba. Shine wanda ya shagaltar da kan shi da yin bacci da rana ta yini ya kare da daddare kuma ya ɗora gyam sai kusan asuba sannan ya tashi ce bari ya kwanta domin sallar asuba kuma ta wuce shi sai rana ta fito. Shi kawai ya ɗauki azumin shi ne kawai yunwa. Allah SWT ya faɗa muna, manzon Allah SAW ya faɗa muna cewa Allah ya ce duk wanda bai ban magana ta ƙarya ba da shaida ƙarya da yin abubuwan da ba su dace ba a wata ruwa da alfasha, to Allah bai da buƙatuwa zuwa ga abincin shi ko kuma abin shan shi da ya bari. Ma'ana ya je ya ci abin shi ya sha abin shi duk ɗaya wajen Allah SWT. Kenan ba sunan kawai na ɗauki azumi ba, shin azumin nan karɓaɓɓe ne wajen Allah? Allah ya yarda da irin wannan azumi da na yi? Su don haka samun dacewa da ya shi ne kai azumi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikin da ba shi muka koya mashi ba akan tabarkin mu yake ba shi muka koyar ba, to mun an mai mashi da abin shi ba a karba. Su don haka babban buri shine in yi azumin nan ina mai neman lada yadda sahabban manzon sallallahu da manzon sallallahu koya wa sahabbai, yadda sahabbai suka yi azumin nan yadda suka jajirce, to shine zan samu ladar da ke cikin azumi. Amma in shagaltu in sa Ramadan ya zama wata ne wanda zan shagaltu da kalle-kalle da games da abubuwan da ba su dace ba, wanda ba za su bani amfani ba, ko da ba su bani zunubi ba amma ba za su bani amfanin duniya ko lahira ba, wannan ba karamin taɓewa ba ce. Kuma mutum ana gudan mashi shiga cikin wannan mummunan addu'a da Jibril ya yi cewa Allah ya nisantar daga rahama duk wanda Ramadan ya shiga har ya fita ba tare da an gafarta mashi ba. Allah SWT ka gafarce mu, ka sanya mu cikin bayinka da za ka gafarta wa a wannan yini, kada ka sa mu cikin taɓaɓɓu. Allah SWT ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sharuwa lafiya. So